kamar shi Dauda Kahutu Rarara ina so in yi kira da gare shi saboda mutum ne wanda ya samu farin jini da ɗaukaka al'umman musamman arewa saboda waƙoƙinsa na siyasa suna tasiri a cikin al'umma. So bai kamata a ce yana ji yana gani al'ummarsa tana kuka tana nuna alhininta amma ya ɗauki wani salo na kawai duk ma abin da zai faru ya faru shi in dai zai samu kuɗi. Wannan mu a wajenmu mun san shi yana da tausayi da imani amma wannan karan sai muka ga gaba ɗaya ya rikide ya canza ya zama wani abu daban. Amma ka karɓi kuɗin mutum ka je kai ƙarya kamar yadda muka ga wani bawan Allah ya je garin Zamfara ya je ya ɗauko wani waje yana yin bidiyo yana cewa babu matsalar wannan abubuwa da sauransu. Bai daɗe da yin wannan abun ba kuma aka samu mutuwar babban hamshakin haziƙin soja na general a Najeriya. Kana magana da ambassador Ali Muhammad Idris Sardaunan matasan Arewa. To gaskiya wayannan mutane namu 'yan Kannywood a magana ta domin Allah ko da yaushe muna kiraye-kiraye kuma muna nusar da su akan neman kuɗi fa ba hauka bane ba. Idan ɗan siyasa ya baka damar ka tallata shi yana da abubuwa a lot of wanda ya na alkhairi. Babu wanda bai da alkhairi babu wanda bai da shari. To amma akasari mutane sun fi son a faɗi alkhairinsu. To mutum yana da abubuwan da ya na empowerment ne na wasu abubuwa da ya yi ɗauko nuna wa mutane ga abin da ya na alkhairi. Amma ka karɓi kuɗin mutum ka je kai ƙarya kamar yadda muka ga wani bawan Allah ya je garin Zamfara. Ya je ya ɗauko wani waje yana yin bidiyo yana cewa babu matsalar wannan abubuwa da sauransu. Bai daɗe da yin wannan abun ba kuma aka samu mutuwar babban hamshakin haziƙin soja na general a Najeriya wanda mu a yanda muke a matsayinmu na matasa 'yan kishin ƙasa muka san irin jajirtattun sojojinmu na Najeriya da irin ƙarfin gwiwar da Allah ya basu a ce Allah ya sa sun yi mutuwa irin wannan a hannun 'yan bindiga. So wannan abin kunya ne abin kuma a yi Allah wadarai ne. So kaga wannan ba daidai ba ne mutane ku daina bari ana amfani da ku musamman ma waɗanda suka samu ɗaukaka a dinga amfani da ku kuna yaɗa ƙarerai. Bai kamata ba kamata ya a ce idan yanda ya je garin sai ya samu 'yan garin ya yi intabiyu da su. Idan sun ce an samu tsaro falillahi alhamdu daga bakinsu ne amma shi daga ganinsa ka san cewa an ɗauke shi ne an ɗauki nauyinsa ya je wannan ƙaryar. Su wannan ba daidai ba ne ba. Mu babban buƙatar mu babban burin mu a ce wannan insecurity ya kau kuma an daina. Amma tunda abun ba zai yi ba bai kamata kuma 'yan arewan mu yanda 'yan kudu yanzu suka mai da hankali abin da aka kashe musu ba a kashe rabin wanda aka kashe mana a arewa ba. Amma kaga yanda suka jijjiga Abuja suka fito suna ta zanga-zanga na lumana ba tare da sata ko an daki wani ko an jiwa wani rauni ba wanda irin wannan zanga-zangan muke so 'yan arewa su iya su koya. Abin da ya sa mu muka ijo mu yi zanga-zanga a nan arewa saboda mutanen mu tsakani da Allah ba su iya zanga-zanga ba. Saboda wani zai amfani da zanga-zanga ya zo ya fasa shagunan mutane ko kuma ya je ya jiwa wani ciwo ko ya ɗau makami ya saru wani. Wannan ba zanga-zanga ba ce amma an ka kalli yadda 'yan kudu suke wannan zanga-zangar tasu. Babu sata babu zuwa a fasa shago babu zuwa zanga-zanga ne ta limana wanda na ga hafsan sojojin Najeriya ministan tsaro Christopher Musa Allah ya ƙara masa imani da tausayi ya yi magana mai kyau ya ce ba za a hana a yi zanga-zanga ba kuma ya ce zai sa ma wasu 'yan social media don su shiga a yi harkar nan da su. So wannan abu da ya yi abin a yaba masa ne saboda haka wannan abu ne wanda kamata ya yi mu ma namu na nan su ɗauki ragamar ba a hana ka tallata ɗan siyasa ba. Amma duk inda ya kuskure in dai kai masoyi ne na gaske to ka nuna mai guri kaza akwai matsala a gyara. Amma a je a ɗauke ka a baka kuɗi ta ƙarerai kana dilmiyar da 'yan uwanka waɗanda suke ƙaunar ka tsakani da Allah. Mu ɗaukakan nan da Allah ya bamu ba naira muke ɗauka mu ba wani ba kawai ji yake a ransa yana son mu. 'Yan siyasa wasu ana son su saboda suna ɗaukan kuɗi su bada ko kuma su taimaki wani yanki da sauransu. Amma wanda yake harkar fim ko harkar Kannywood ana kallon ka ne sadaka ake son ka tsakani da Allah ba tare da ana neman wani abu ba. Muryarka kawai ake bukata ka yi amfani da ita wajen jawo hankalin shugabanni. Kamar shi Dauda Kahutu Rarara ina so in yi kira da gare shi saboda mutum ne wanda ya samu farin jini da ɗaukaka al'umman musamman arewa.
saboda waƙoƙinsa na siyasa suna tasiri a cikin al'umma. So bai kamata a ce yana ji yana gani al'ummarsa tana kuka, tana nuna alhininta, amma ya ɗauki wani salo na kawai duk ma abin da zai faru ya faru shi in dai zai samu kuɗi. Wannan mu a wajenmu mun san shi yana da tausayi da imani, amma wannan karan sai muka ga gaba ɗaya ya rikide ya canza, ya zama wani abu daban. So gaskiyar magana ya kamata Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya duba al'ummar Arewa, ya duba al'ummar Najeriya waɗanda suke ƙaunarsa, ya gaya wa gwamnati gaskiya cewar akwai matsala na insecurity a Arewa da ma Najeriya baki ɗaya. Saboda haka a gaggauta ɗaukan mataki akan wannan domin al'ummar mu su yi bacci da kwanciyar hankali a cikin gidajensu. Artwork da ka taɓo wannan magana ana ganin akwai wani fitacce a shafukan sada zumunta ana ce mai shi very dark man lokacin da aka fito yana ta fafutuka yana ganin cewa sai an yi maganin wannan tsaron a lokacin kuma ake hango wasu daga cikin jaruman Kannywood maza da mata a inda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya kwashe su ya tafi da su ana ganin cewa aka yi kaɗe-kaɗe aka yi raye-raye kuma aka nuno su a cikin majalisa. Kana ganin cewa ku jarumai da kuma irin manyan mawaka sun shirya ta yadda za a yi maganin wannan matsalar tsaron? Wannan abin shine ya nuna lalacewar mutanenmu. Wannan zuwa da suka yi majalisa ba a hana su je majalisa ba, amma ya kamata su yi faɗi ƙorafin al'ummar da suke wakilta, saboda su a matsayinsu na shahararru waɗanda a duniya ta sani. Su ma wakilai ne na jama'a. Yau mutanen nan in suka daina kallon su ba za su ci abincin da suke ci ba. Yau in suka daina wani karsashi a cikin al'umma ba a ta su, ba abin da za su iya yi. Wannan abin da yasa 'yan siyasan dama suke amfani da su saboda an ga suna da ɗaukakar da za su iya yin magana a ji su. To mutanen da suke kallon su suke jin su sun fara ɗaukan su a matsayin wasu mutane mugaye azzalumai waɗanda ba su da tausayi ba su da imani. Wannan shine babban matsalar da suka jefa kansu a ciki. Zuwan su majalisa ba laifi bane, amma kamata ya a ce in sun je sun yi miƙa ƙoƙon barasu, to kuma su miƙa saƙon al'umma da halin da al'umma take ciki, sannan gwamnati ta duba ta yi adalci wa jama'ar da take mulka. Wannan mu shine abin da muke so, a yi adalci ga musulmi da Kirista. Wannan hali da aka shiga na insecurity a nan nake so in ƙara jan hankali da Allah da Annabi mu kauda magana kabilanci, wani bambancin addini, wani waye, abu ne wanda shi dan ta'adda babu ruwansa da kai musulmi ne ko Kiristan ne kai. Duk wanda ya ga dama zai iya afkawa kuma ya illata shi. Saboda haka mu ajiye wannan ra'ayoyin na bambance-bambance, mu rungumi junanmu, mu kuma so junanmu, mu haɗa kai, shine Allah zai ba mu nasara, mu samu nasara da sa'a a cikin wannan al'amari. Su ma 'yan ta'addan muna kira gare su, su ji tsoron Allah. Duk duniyan nan babu wani mutum da ya narke a cikin yin zalunci wanda Allah zai bashi. Su ji tsoron Allah, su bar abin da suke yi, gwamnati ta ji tsoron Allah, ta yi abin da ya dace a lokacin da ya dace, su ma a zauna lafiya. Mu fatanmu a zauna lafiya. Zaman lafiya ya fi komai. Zaman lafiya shi yake kawo kwanciyar hankali, shi yake kawo duk wata nasara ta rayuwa da samun abin more rayuwa. Yawan aka ce ba ma cikin wannan zaman lafiyan, ba abin da za a iya yi. So su ma yanzu 'yan ta'addan suna nan hankalinsu a tashe. Su ma jami'an tsaronmu hankalinsu a tashe. So a yi abin da ya dace. A yi abin da ya dace. Mu so muke Najeriya a zauna lafiya. In ma wasu munafukai ne suke an giza can su an gizo nan, tunda mun samu labarin an ce abin ma ana nema a mai da shi business. So bai kamata mutum ya dinga cin kuɗin jini ba. Dan wannan kuɗin jini ne, duk wanda ya bari aka kashe wani wai dan ya samu kuɗi, to wallahi ya sani wannan kuɗi ba za su yi mai albarka ba, kuma zai mutu a wulakance, because Allah baya barin zalunci. Duk kana tunanin mutane za su mutu kai ka samu abin duniya, to kai ma ba za ka ci wannan abin cikin jin daɗi ba, dan Allah zai cire maka duk wani jin daɗi a cikin al'amuran rayuwanka. To ina kiran ga al'umma mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Neman kuɗi ba hauka ba ne, kar ka mai da jinanan mutane ya zama hanyar neman abincinka ne.
Ali Atwok abin da ake gani kamar Arewa ba ta yi dace da jarumai ba, ana ganin ba wani abu da kuke amfani da shi kamar yadda sauran ƙasashen duniya ma da yankin kudu suke yi da ɗaukakar da Allah ya musu su ga abu idan yana damun su su shiga. Abin da kawai aka kun ƙware da shi shine kawai idan ana biki ko suna ko wani taro ko wani show ku je a sallame ku ba ku damu da masoyanku da suke cikin wani hali ba. Ka dinga kana ji ko wannan shine babban kuskuren da kuke yi a arewa. Ba a jam'i a duk al'amura na rayuwa za ka samu kowane irin nau'i ko ku a matsayinku na 'yan jarida. Yanzu da kuke taron nan a waje ɗaya ba duka bane mutanen arziki. Akwai mutumin kirki akwai na banza. To mu ka cire mu a cikinsu. Ba ma daga cikin mutanen da za mu ɗauki rayuwar mutane hanyar cin abincinmu ko kuma mu mai da wannan. Ni abin da na yadda da shi shine idan ɗan siyasa ya yi abin arziki ya kamata a yaba masa domin wannan abin zai ƙara masa ƙarfin gwiwa ya ƙara yin abin da ya dace. Idan kuma an sauka daga shalda an sauka a layi to shi ma a nusar da shi cewa wannan abin hatsari ne kuma a gyara. So wannan shine zai kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasarmu. Amma ba zai yi kawai dan mutum yana ɗaukan kuɗi ya baka ba. Kuma ya bari kana ji kana gani ana yin abin da bai dace ba ana kashe al'umma kuma kai ka ja bakinka kai shiru wannan zalunci ne. Sannan mu ba ma daga ciki duka yan fim bari ka jin gaya maka da yan Kannywood da kake gani akwai mutanen kirki muminai aƙilai a cikinsu. Akwai waɗanda ba za su iya abin nan ba akwai wanda su duniyar suka fito nema kuma baka isa ka hana su ba. Amma akwai waɗanda suna neman amma kuma in sun ga wannan abu akwai gargada a ciki za su tsaya su yi lissafi su hangen nesa. So ku daina jam'u wa mutane baki ɗaya. In kana jam'u ka ce mu, kaga kenan haddani. To ni gaskiya bana in ma ka sa ni daga yau ka cire ni bana daga cikin wannan masu son zuciyar.